idza ja kafa daidai Allah ya bashi nasara Allah ka ba mu nasara duk dan kwankwasiya Allah ke muke yi wanda baya ciki Allah shigo da shi wanda kuma suka fita Allah ganar da su a karanci fatiha da salati da fati abinda muka sa a gaba na alkhairi Allah ka idda mana dukkan shari Allah kare mu dukkan abinda ba alkhairi bane Allah karka dora mu akai ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة أتك أدعاء اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة بركة ما يجوز سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين ta girgirbo ana sanya leri yawwa amin amin assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba daya din masoya na su so Alhaji Muhammadu Dauda ka huki rarara baya goya marayu uban mara uba mai uban ma kai ne uban sa Dauda ubangiji Allah kara ma san aiki daukaka Allah kara ma yau ga ni a gidan Muhammadu Dauda na juwar kaza na yaga ta sosai an balla sera na ji na yi hani'a jini na ya dawo an jona min ruwa duro daya sannan rarara yake bayan haka ya girgi mau na ga jinin ka ya dan dawo yanzu ga mayin na ga kaba ka takalmin ka sani ba ya cinye ya sine game da zuwa gidan malugu to yanzu na baka mayin ka duka yawo a kan mayin kai ba yadda aka matasa suke hawa Q-Bike kai ma ka hau Q-Bike I love you sunan mayin din nan Q-Bike matasa suna hawa Q-Bike sai dai a rage mun hanya an za a rage mun ba sai na wanke kamata batun shari'a fa an gama batun shari'a ku zo duk wanda yake so ya hau komin annabi Nuhu ya zo yi Dauda ya zo yi wannan tafiya ta ku ya yi imani inda annabi yake nan ne Madina tafiyar mu ta kan duniya Allah ka baiwa Najeriya zaman lafiya Allah ubangiji ya kara kawo tsaro a Najeriya Allah wanda Allah ya baiwa Allah kai kake duk ka bai mutum mulki mutum ya hasada da kai ya faɗa in kuɗi ka bai mutum haka ya hasada Allah da kai ake faɗa idan Allah ne ya bawa rarara ni ma ya bani Allah ba za mu gibi ba alhamdulillah ma sha Allah Allah kara annabi daraja ABC gari ya waye Allah ya nuna mana gaskiya ce ƙarya Allah ka ba mu yi guje mata amin Allah ya nuna mana masu daraja mu jaddara ci akan mu yau sha girgirbau ya gano gaskiya Allah ya kara kwanta lafiya ko Allah ya ba ta ikon kyautata marayu Allah ya baiwa tafiya lafiya duk wanda yake wannan tafiya ubangiji Allah kara mata ya magana abba ya magana abba takalmi na ya shi ne saboda tafiya kwankwasiya yau ga hirara na bakwai a yi lobi kwankwasiya a wani duniya bamba ka bani kiɗa zan ji sanawa ni babu ka iske mai dara ya kano wasu yau sun kasa tsewa ya lusa Kano kuma ba Abuja Buhari ya samu tabin kwakwalwa kuma yi sanadin halakar da sarki bambari haka sai na dokarwa ni babu ka iske mai dara ka ce mana ba gandu da ne ba ya lusa Kano kuma ba Abuja ba ainihin ka sanar da su ba kuma yi sanadin halakar da sarki wasu barin kwaya bayyana ba ni babu ka iske mai dara ba yaran alƙaliya ba ya lusa Kano kuma ba Jamat Abuja san bata yarda da korafi ba kuma yi sanadin halakar da sarki Tsararen hujja ba su zo da su ba ni babu ka iske mai dara sai suka faɗi Kano suka kai Kaduna ya lusa Kano kuma ba a can suka tare kotu suna ta kwana kuma yi sanadin halakar da sarki an yi jojin sun koka wa juna ni babu ka iske mai dara da gurin taya murnar jarumi na an ka ce min sun yi abin Abuja kuma yi sanadin halakar da sarki gurin kwal sun ja namu ya ja ni babu ka iske mai dara sai ga lauyoyin su idan su ja ya lusa Kano kuma ba a Abuja federal ba a maganar daraja kuma yi sanadin halakar da sarki gurin kwal ɗin gandu ya ci ni babu ka iske mai dara
a can ba